Shawara kyauta daga ɗan uwanka mashawarci masoyi. Kar ka taɓa ji a cikin rayuwar da muke ciki, ka ji cewar kaman ba za ka iya amfana ma kanka komai a rayuwa ba. Daga lokacin da ka fara jin haka a cikin zuciyarka, to ka riga ka sare cikin duniyar nan ba za ka amfana da komai ba. Ka ji cewa a cikin rayuwa kai ma kamar kowa ne, kamar irinsa Dangote ne ko in ce Bill Gates ko Elon Musk, waɗanda suka shahara a duniya suka zama wani abu. Ka ji cewa a cikin rayuwa za ka iya zama wani jajirtaccen namiji wanda zai iya amfanar mutanen duniya baki daya. Dama ba ta zuwa haka da dole sai an tashi an neme ta. Kar ka zama rago, ka tashi ka jajirce. Matuƙar kana da jajircewa a cikin rayuwa, to komai na duniya zai zo maka da sauƙi, sa'an nan za ka zama abin alfahari. Da yawan mutanen da suka zama abin faɗa da abin ayaba a cikin rayuwar da muke ciki yanzu, sai da suka sha wahalar rayuwa, sa'an nan a baya ba wanda ya san su. Mutane sun kyare su, sun tsane su, da suka yi haƙuri suka jajirce, Allah ya ba su damammaki. Ilimi jigo ne da ke taimakawa mutum a cikin rayuwa, amma nasara tana tare da wanda ya mai da kansa ba komai ba, ya nuna bai san kansa, sa'annan sai Allah ya taimake sa daga baya zama abin so a cikin duniya, a cikin al'umma. Allah ka sa mu dace, Allah ka haɗa mu da masu taimakon mu a duk inda muka samu kanmu.